Assalamu alaikum ku da saki saduwa da mu a cikin wannan shiri namu kuna tare da taku Chiamaka a Shiri Kitchen a yau zamu hada abincin safe ga biredi ga kwai ga albasa ga atarojo sai ga green pepper ga carrot sai kuma ga kayan dadi ga dinkule da thyme da crayfish spice da kuma gishiri So wannan abinci zaku iya hadawa yaranku ko mai gidanku ko kuma ku tafi da shi wajen aiki ko wajen kasuwa. To ku biyo mu mu je kitchen mu fara dafawa. Ka ku fara dafawa abinci in kuna da ganye ko kayan miya ya kamata a wanke shi sosai da gishiri da ruwa saboda kuna so ya cire duk yamayama a cikin abubuwan. Yanzu za mu fara yanka atarodo mun riga mun wanke shi in ba ku da atarodo ko in ba ku so ku sa yaji ciki ku sa red pepper red bell pepper in nan babban pepper in nan kamar haka amma ja baya zafi za ku iya sa sai ku sa yellow pepper the carrots in ba ku so ba da ma za ku iya yi shi a haka So masu kallon mu yanzu zan fara dafa wannan abinci. Zan dauki butter. Sai mu dauki biredi. Mu zuba kayan nan ciki. Some milk cheese.
ta masu kallon mu mun gama dafa abincin safin mu kuma na tabbata kun koya abu a cikin wannan shiri kuma za ku gwada shi a gida domin iyalinku ko mai gidanku ko domin kuma in za ku tafi wurin aiki ko wajen kasuwa to sai mun hada wani shiri namu sai an jima ku African TV tiri na ce su ne suke sirrin mata girke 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 kala kala ne ga abinci gami da tsafta African TV tilale mai gida kawo gudun mawa dan abincin ka yayo dadi cefa ne mai kyau zakan yi uwar gida za ta yi fadi sirrin mata sirrin mata African TV tiri tazo ita ce ke sirrin